Auren dole aka yi mani kuma ban san shi. Garinmu na ce masu ban san shi. Sai suka ce ban isa ba an yi. Ni wallahi ni ko an mayar da ni sai na gudu. Ko ba nan ba zan tafi. Ni tun farko na ce musu ban san shi. Ni ban ma san shi ba. Sai so bi ma ya taɓa zuwa ni ban taɓa ganin shi ba sai ma da aka sa ranar. Ni ina so ne kawai a raba ni inda an ci gaba da makaranta. To wannan rayuwar sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A iya cewa yanzu auren dole ko auren da ba a so ko auren cin zarafi yana ƙara ta'azzara a cikin al'ummomin musamman ƙauyukanmu da muke da su. Yanzu wannan yare da kuke gani sunanta Lawisa tana zaune ne a garin Tudun Sarkin Noma da ke lambar Zango Farakwai a ƙaramar hukumar Egabi da ke nan jihar Kaduna. To ita mareniya ce, abin da ya faru da ita tana zargin cewa an mata auren dole. To da aka mata auren dole tana kuma zargin ana dukanta, shine ta ɗauki lokaci da dama tana guduwa a inda ta je nan har Allah ya sa ta faɗo hannunmu. To ita wannan yarinya mai suna Lawisa mai shekaru 13 da haihuwa wadda aka ma auren dole ta mana bayanin ta yadda aka mata auren dole din da kuma dalilin da yasa take gudu. Auren dole aka yi mani kuma ban san shi. Ni ba na haɗu da shi ba, ƙannun uwana shi ne na sai uwana ta ce a ƙyale ni tun da ban so, suka ce ba za a ƙyale ni ba sai an yi. Ni kuma na ce ban san shi, suka ce ban isa ba. In ya bige ni na je gida shi ma yayana ya kama ni ya ta duka na. Me yasa kika gudu? Ni duka na yake yi shine ni kuma da safe shine na taho na je kwanan Farakwai wurin wata. Shine nan sai da na yi kwana 8 shine nan ta kawo ni. Ta ce za ta mai da ni gida, na ce ina da 'yan uwa a Ɗanmani, shine nan ta kawo ni. Ita ba zuwa Kaduna ɗin Na fara zama a nan lokacin tun da babana. To kin ce yana dukan ki, kamar me ke haɗa ku da shi yake dukan ki? Ni ba abin da ke haɗa, wata rana ma ina gidan matan yayansu shine nan ya kama duka na da azumi. Sai na je gida lokacin ba nan tana nan garin gurin yayanta. Shine nan yayana ya kaɗo ni na dawo na koma can gidan. Da aka yi sallah da kwana ɗaya shine nan na taho sai na je kwanan Farakwai. Ni dai wallahi ba abin da ne mai, kuma da azumi ne ya duke ni. So ɗaya ne ya taɓa dukan ki? To shi ne yake duk laifin da kike me yasa yake dukan ki kika yi? Cewa wata rana ne da na je gida shine nan sai wani mutum da ya dawo da ni shine nan sai ya ce, na ce mai duka na yake yi, shine ya ce a ina da bakin da zan je garinmu ina cewa yana duka na, bara ya bige ni mai dalili he in je in gaya. Ba kya son shi ne? Eh. Da ina da ina kika faɗa na cewa irin ba kya son shi? Garinmu na ce masu ban san shi. Sai suka ce ban isa ba an yi. Shine nan sai uwana da za ta taho nan garin ta ce a maganan auren nan ba ruwanta, amma ina ganin da laifinta in yafe mata, ita dai bata sa baki ba. Tunda aka kawo magana suka ce ta ja gefe ba ruwanta, tunda ba mahaifina, ita kuma ya ce shiru, tun daga nan bata ƙara magana ba. Ta ce ita ba ta da kuɗin da za ta yi siyayyan, yanzu ma ba shi ake binta. Shi na mahaifin nan? Ya rasu. Yaushe ya rasu? Sai kai shekara 5. Kina da wanda kike so ko kina so a raba auren nan, akwai abin da kike so ki? Ni yanzu makaranta nake so in yi, zan dawo gurin yayin innanmu ne a nan garin. Kin taɓa yin wata makaranta? A garinmu ne ƙanin babana wanda suke uba ɗaya shine yake koyar da mu. Makaranta addini ko ta boko? Islamiyya. Amma ni da aka ce a mai da ke ɗakin muku, za ki zauna? Ni wallahi ni ba zan zauna. Ni tun farko na ce musu ban san shi. Ni ban ma san shi ba. So bi ma ya taɓa zuwa, ni ban taɓa ganin shi ba sai ma da aka sa ranar.